da kuma dogaro ga Allah tabaraka wa ta'ala, wa tawakkulu alai da tawakkali ga Allah tabaraka wa ta'ala, wal i'timadu alaihi subhanahu wa ta'ala da kuma dogaro gare shi tabaraka wa ta'ala, da nuna as-siqatu billah, amintuwa, yarda cewa Allah ya isan maka, Allah zai maka komai, shine zai iya daukan nauyinka. Dan kalmar hasbi Allah la ilaha illa wannan tauhidi ne, kadaita Allah ne tabaraka wa ta'ala. Alaihi tawakkaltu kuma ka nuna gare shi ka dogara shi kadai, kuma shi din dai shine al-rabbu al-arshi al-azim, ubangijin al-arshi mai girman gaske. Azamul makhluqat shine al-arshi. Ka san wani abu, duk duniya babu wata halitta mai girma wanda ta kai al-arshi. Azamul makhluqat arshullah, mafi girman halittun ubangiji shine al-arshin ubangiji tabaraka wa ta'ala.